Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Soyayya ji kwararwa, ban san damuwa, ni ba na san rabuwa. Kuncin rabuwa da masoyi za ku isa ruwa. Kin zama rabuwa, ke ce fitilar rayuwa. Damu da gare ni san ki da karuwa. Soyayya ji kwararwa. Soyayya, soyayya jigon rayuwa. Soyayya, soyayya jigon rayuwa. Soyayya, soyayya jigon rayuwa. Soyayya jigon rayuwa. Soyayya jigon rayuwa. Ban san damuwa, ni ba na san rabuwa. Yanzu dai in kun gan mu da jama'a alheri ne ke haɗa. Wannan shine Hamisu Breaker. Say hi. Say hi. Hamisu Breaker mai waƙa Breaker ne ce Hamisu Breaker mai waƙar jaruman mata da ke nake son ki jaruma. To ai shine jaruman da Baba Yakubu kuma alhamdulillah wai Baba Yakubu yara nake kwaikwayo. Ba fa ni nake cewa ba yara nake kwaikwayo Baba ya alhamdulillah ga tsohuwar zuma nan da ita ake magani. Tsohuwar zuma Yakubu Muhammad da ita ake magani wallahi ba za mu manta da shi ba ya mana a film industry ai shine tsohuwar zuma ga masu Breaker ne ba zai ba kuma tsohuwar zuma ce ka ganta nan wallahi tallahi ita ake magani hai to alheri ya hada mu a nan jama'a abin da kuma muna yi za ku ga Hajiya Amalta ta cokare ita ma sabuwar zuma a kare lokacin sabuwar zuma a to an ce tsohuwar zuma introducing Mansura Isa kwanan nan shikenan renew renewal ga kuma Umar Gombe shi ma alhamdulillah shi ma da tsohuwar zuma ne kuma sabuwar zuma kai 2 in 1 ne ni ko tsohuwar zuma ce ni ma sabuwar zuma wallahi. Thank you very much. Hi, bye. See you later. Yawan live kika yi. Allah, za iya live ko? Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.